Tofa, a yanzu haka dai 'yan Nijar sun fara yawo da wani faifan bidiyo na mawaƙi Dauda Kahutu Rarara tare da wato Aisha Humaira a tsirara. Kasancewar irin yadda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya takura wa shugaban ƙasar Nijar, a yanzu haka za ku ji cewa 'yan Nijar sun fito da wani faifan bidiyo na Aisha Humaira tare da kuma Dauda Kahutu Rarara ɗin a lokacin da suke bayyana cewa asirin fararara ya tonu a yanzu haka don dukkanin abubuwan da yake aikatawa komai ya fito fili. A yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zama da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don wato ganin cikakken rahoto da kuma wato jin cikakken labarin wanda muke tafa da shi a yanzu haka. Amma kafin nan masu sauraro muna mai daɗa tunatar da ku, idan wannan ya kasance shine zuwanku na farko wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku daure da ku je ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Don hakan shine zai ba ku damar samun zafafan labaranmu da kuma wato zafafan bidiyoyinmu waɗanda muke tafa da su da zarar mun ɗora. A yanzu haka tabbas kwarai da gaske za ku ji cewa bayan irin abubuwan da Dauda Kahutu Rarara yake yi wa shugaban ƙasar Nijar, bayan irin yadda 'yan Nijar suka roƙe shi Allah da Annabi da ya daina wannan abin da yake yi, a yanzu haka fa 'yan Nijar din sun bankaɗo wani bidiyo tare da wato tona asirin Rarara, sun kuma bayyana cewa sai sun fitar da wannan faifan bidiyo ya zaga duniya dangane da irin abin da Rarara din yake aikatawa wanda bai kamata ba. Wannan dai wani sabon al'amari ne wanda ya faru a yanzu haka dai a ƙasar Nijar din, sakamakon kasancewar irin yadda rikici ke ta ci gaba da afkuwa tsakanin Rarara da kuma wato 'yan Nijar din. Dan a yanzu haka tabbas kwarai da gaske ana shirin yi wa Rarara ƙazafi tare da wato Aisha Humairan babbar yarinyarsa, da kuma bayyana cewa tabbas Rarara ba tsakani da Allah yake zaune da wato Aisha Humaira ba, akwai amfanin da yake yi da ita, hakan ne sai ya ƙi rabuwa da ita. To amma masu sauraro ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don wato jin cikakken labarin namu wanda muke tafi da shi daga wannan shafi namu mai suna Arewa Sabon Shafi mai albarka, don wato za ku ji irin cikakkun labarai da kuma wato labaran waɗanda ba ku sani ba waɗanda muke ɗauke da su a yanzu haka a wannan tasha. Tabbas kwarai da gaske har yanzu dai Dauda Kahutu Rarara bai fasa cika alkawarin da ya bayyana cewa zai dauka ba da wato cin mutuncin shugaban kasar Nijar Janar Abdurrahman Chani tare da fitar da zafafan waƙoƙi har guda 9. Sakamakon yin waƙoƙinsa guda 2 a yanzu haka da 'yan Nijar sun sako sa a gaba, sun kuma fito da wani sabon bidiyo kasancewar irin yadda suke fara yawo da wannan bidiyo suka kuma bayyana cewa Rarara ne da Aisha Humaira. Amma masu sauraro tabbas kwarai da gaske muna so ku bambance mana cewa tabbas shin Aisha Humairan ce ko kuwa a'a sharri ake so a yi wa Rarara. Amma wannan zazzafan labari ne ga 'yan Nijar da kuma wato 'yan Najeriya waɗanda suka je ƙasar ta Nijar.